Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna bro _ Saad. Idan wannan ne farkon zuwa wannan channel da albarka, lori ka danna mana subscribe da alamar qararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen zarar mun dora. A yau insha Allah bidin namu zai nuna maka ne yadda zaka yi tracking kowace irin number. Kowace irin number da kake ganin ta a faɗin duniyan nan zaka yi tracking ɗinta ta wannan project ɗin namu. So ku biyo mu domin ku ga yadda zaka yi tracking. So yanzu dai zamu fara wannan project din. Idan mutum bai san yadda muka yi dalilin wannan application din ba, zai iya kallon bidiyon mu na baya. Zan bar link din bidiyon a description. Mutum zai iya danna shi ya kalli bidiyon mu na baya wanda muka dalilin wannan application din, sannan har muka koyi yadda ake bude shi. So abinda zamu fara yanzu shine mutum zai zo kan nan inda yaga an sa new project, sai danna. So da ka danna new project, zamu ba sunan mu project, zamu ba wa wannan project din namu suna. So zamu iya sawa project din namu suna. Zamu iya sa mishi locator, wato ma'ana ya mana locating inda muke nema kenan. Zai mana locating inda muke nema kenan. So zamu dan yi sama, nayi zooming wannan abin ne haka. So zamu inda ka sa create haka ta nan kasa. So zamu danna create. So wannan zai dan dau time haka, saboda zai creating virtual environment kamar yadda kuke gani haka, yana creating virtual environment kenan. So zai dan dau yan sakanni haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu ya gama mana creating wannan virtual din. Kun ga ya fito da main .py din shi haka. Yanzu kuka gani yayi mana wannan rubuce-rubucen. Mutum zai iya running, tunda dai a wancan bidiyon ban yi running ba, amma kai running kawai zai sa maka high Python ne. Wannan kamar yana so ya ma bayani ne yanda zaka fara amfani da Python din. So kun ga nan an ce print high Python high name, nan an yi declaration name din. So duk wannan dai ba wani abu bane da mutum zai damu da shi. Ko abin da zamu yi yanzu shine zamu danna control A a laptop ɗinka, ko kuma in baka danna control A ba zaka iya yin highlighting haka da kuso ɗinka. So zamu danna backspace mu goge shi gaba daya. Sorry, mun bar raguwa, zamu goge shi gaba daya. So yanzu dai bayan mun goge, so abu na gaba shine zamu wato ainihin installing wata library, wani library guda daya wanda zamu yi amfani da shi a wannan project. So mutum zai zo nan kasan inda kuke ganin terminal, sai ka danna terminal din a nan gurin. So da mun danna shi za ku ga ya fito, kaman yadda kuke gani haka ya bude. Zai ce mana misacin abin da muke so. Kun ga sunan inda wato ainihin folder da muka yi saving wannan file din namu kenan, wannan project din namu. So anan za mu rubuta pip install, za mu sa install phone numbers. So kamar yadda kuke gani haka, mun sa pip install phone numbers, sai ka danna enter. So zai ma installing wannan library din, wato phone numbers wannan library din kenan. Kun ga nan ya fara sa collection, ya fara downloading in library din. So yanzu zamu ban bashi shi ma few seconds kafin ya gama downloading din, kafin ya gama installing din kenan. So maybe bakan mu bata lokacin mu jiran shi ya gama, zamu fara rubuta code din mu kafin ya gama. So anan na farkon code ɗinka, abinda zaka fara rubutawa, zaka fara rubuta import, sai mu importing wannan library da muke installing bai gama ba, phone number. Kun ga mun yi wannan ɗin shi, mun yi importing ɗin shi, amma ya sa mana red a nan gun kamar yadda kuke gani, alamun error kenan, saboda bai gama downloading ba, bai gama downloading library ɗin ba. Sai mu zo na ƙarsa, layin mu na kasa, abin da zamu rubuta shine zamu sa from test, zamu sa from test import numbers, kamar yadda kuke gani haka kenan. So wannan shine layin mu na gaba. So me amfanin wannan da muka ce from test din? So kamar yadda kuke gani, wannan from test din da muka sa shi haka, muna son mu ƙara buɗe wani main.py in ne again, wanda zamu bashi suna test, wanda zamu sa nambobin wayar da muke son ya dinga mana importing, ya faɗa mana location in number daga ina yake. So kun ga wannan din yanzu dai muna cikin rubuta code mu, gashi nan ya sa mana successful install for numbers, ga kuma version in shi latest version kenan 8.something. So kun ga yanzu mun gama installing in shi kenan, yana rubuta index nan, zai showing ya ce mun yi installing in shi kenan. So yanzu abinda zamu yi shine zamu buɗe wani sabon folder din, kaman wani sabon main.py in.
So kun ga haka in kuka zo kan wannan main.py din haka sai ku danna shi sai ku sa ku shiga new din nan haka za ku ga inda aka sa python file sai ku danna shi so wannan python file din shine zamu bude shi yanzu zamu sa mishi suna maybe zamu sa test tunda anan mun yi ga mun sa from test import numbers sai mu sa mishi test sunan file din kenan sai mu danna enter shikenan ya bude mana kun ga nan ya sa mana test.py kenan wannan sabon file din da muka bude kenan so a wannan sabon file din shi kuma kai abin da zamu rubuta shine zamu rubuta numbers numbers haka sai mu dan yi bare space mu sa equals sai mu ara bare space sai mu wato wannan column namu so abin da nan zamu rubuta shine zamu rubuta number wayan wanda muke son mi tracking din what number wayan da muke son mi tracking shi zamu rubuta anan gurin so amma ne ku manta in za ku rubuta wannan number wayan ku tabbata ku rubuta code in country inda za ku rubuta an yanzu kamar in zamu tracking number ci ta Nigeria zamu sa plus 234 so kowa ya san dai wannan ita ce code in Nigeria in code in China ne maybe zaka yi tracking zaka sa plus 86 in code in America ne zaka yi tracking zaka sa plus 1 sai ka sa number where so mu yanzu zamu tracking number Nigeria ne zamu sa plus 234 sai ka rubuta number where da zaka yi tracking amma saboda maybe hali na tsaro so ba za ku ga number da zan yi tracking ba kai dai kun ga yanda nayi na sa wannan zan rubuta number ne amma zan rufe ba za ku gani ba so so kamar yadda kuke gani yanzu shikenan wannan mun gama da wannan folder din kenan tun mun rubuta number wayan da muke son mai tracking ga number nan yanzu zan rubuta ta complete number ce ta Nigeria amma ni kan mutun ya manta dai yanda ne highlighting gun nan kakka manta ka rubuta code in country inda zaka yi tracking number so yanzu sai ka zo nan gurin ka koma main dinka kenan so kaga mun yi importing mun yi installing phone numbers sannan sannan mun yi kuma mun yi installing phone numbers sannan again mun yi from test so yanzu abin da za ku koma shine za ku koma main dinka ka cika rubuta code dinka nan mun yi an yi mistake guda daya saboda bai declare ba saboda mu abin da muka installing shine phone numbers amma sai muka sa phone number so zamu kara s din ne so yanzu ga su mana yellow kenan alamun kawai zamu yi declaration din shi ne so yanzu abin da zamu yi a kasa sai ka zo kasan code dinka number 3 kenan sai ka bare space maybe zaka yi bare space guda biyu sai ka sa from phone number from phone number inda kun ga ya fito mana anan saboda mun yi installing in library din kenan kun ga from phone numbers import zamu importing again wani library din kenan zamu importing import gcoder sunan library din geocoder kun gan shi nan sub library ne to na wannan phone numbers din kenan in baka installing wannan phone numbers ba ka ga wannan geocoder din ba so kun ga yadda muka yi muka rubuta layi na 4 din mu kenan so zamu yi kasa again sai mu sa ch child din mu kenan zamu sa underscore zamu sa numbers number kamar yadda kuke gani haka sai mu sa equals to phone numbers zamu dinga rubuta shi anan dan ya bamu daman mu dinga rubuta abin namu da sauri so zamu yi phone numbers dot pass kun gan shi haka mai da nake rubuta wannan so haka za ku rubuta so nan zamu rubuta number comma sai mu yi column mai game sai mu kara mai da ch din mu kenan child din ch so mun gama da wannan layin shi ma so sai mu zo layi na kasa so layi na kasa shine zamu printin wannan gcoder din tamu sai zamu sa print oh sorry na yi rubutu da capital letter da small letter zaka rubuta zamu sa print bracket gcoder din mu tamu idan na shi anan geocoder dot description for numbers so kaga inda ya rubuta da hakan nan so haka za kai in ka sa dot din zai fito maka da wannan description for number so zaka danna shi kawai to kana danna shi haka garan na so biyu zai bude so a cikin bracket din wannan description for number in zaka rubuta ch underscore wacce number da kai declaring anan a can baya kenan kun ganta nan ta ma fito so wannan kenan
So kun ga ta ta fito anan, to ita zaka sa yanzu anan gurin kenan. So kana sa sai ka sa comma sai ka rubuta language inda kake son kai ka wannan wato ainihin abin ya baka. So yanzu dai language din na maybe Python wanda yafi shine zamu rubuta, idan mu sa shi da Turanci kenan, tunda code din mu da Turanci muke rubutawa. So zaka wannan zaka yi quotation din haka naka guda biyu sai ka sa en wato English kenan, yana nufin English en kenan. So yanzu zaka zo kasa maybe da an bashi space dai saboda wannan namu yake kyau, sai ka sa from wai ke gani haka from phone numbers in again phone numbers zamu inga rubuta shi zamu dinga dannan ko yana rubuta mana da kansa, sai mu sa import carrier. Okay, nan zamu dan bada space, sorry, zamu sa import carrier. Me carrier kenan ke nufi, kamar wannan yana nufin import carrier in kamar shi yana nufin sunan kamfanin layin da zamu muke nema kenan. So sunan kamfanin layin da muke nema shine wannan carrier din, to dan ya fito mana dan mu sa phone number in ya fito mana sunan kamfanin wanda suke generating wannan phone number din, to shi yasa muka sa wannan carrier din anan gurin. So nan zaka sa service layin ka na gaba kenan, zaka sa service service underscore number gaba da space sai ka sa phone number inka phone numbers again dot pass. Naji kun ganshi haka nan ba sai mun rubuta ba, pass din nan zaka idan nashi so biyu so zai bude maka. So da ya bude in zai bad maka bracket din sa, to a bracket din zaka sa number sai kai comma sai ka rubuta kodin in ka sai ka sa ro shi ma in cap in capital letter kenan zaka rubuta. Oh sorry, ro ya kamata mu rubuta, so sai ka zo kuma layin ka na kasa. So a layin ka na kasa shi kuma zaka yi printing kawai kariya in naka ne. So zaka yi print print haka, sai mu bude bracket sai mu sa kariya in namu aka idan nashi anan ya rubuta da kansa, sai mu rubuta dot name name underscore for numbers. Kun ganshi nan ya fito anan, zamu iya danna shi ma ya rubuta kansa ba sai mun tsaya muna rubutawa ba, sai ka rubuta service shi ma kun ga ya fito. So zamu rubuta shi haka. So kun ga idan muka rubuta wannan, so anan kawai zaka rubuta comma ne, in ka rubuta comma sai ka dan bada space anan sai ka rubuta English shi ma dan ya fito maka a wannan a sunan mai English kenan, shi ma dan ya fito maka haka. So nan kamar da kuke gani mun rubuta wannan code din namu. So kamar da kuke gani dai yanzu bayan mutum ya gama rubuta code din shi, so abin da mai kamata mutum in yana programming ya san me ya kamata da shi in yana rubuta code. Ba bayan ka gama rubuta code ka gama gaba ɗaya tsaf, sai ka duka ringa duba code ɗinka ɗaya bayan ɗaya ka san inda ka samu logical errors ko kuma typing errors. So a wannan zaka zo nan ne haka, in ka dan danna ba sai ka danna ba kawai, in ka dora kuso in ka akai zai fito maka da, za ku ga inda suka samu nan muna da two errors yanzu, muna da one warning sannan muna da two week warning sannan muna da even one typo. So sannan abinda za ku duba yanzu, sannan za ku ga nan inda ya sa mana inda muka sa number din nan haka, za ku ga kasansa an yi yan kaman jallayi haka ko zigzag layi ja nan ma haka. So yanzu mutum kawai zai fara tunani, to menene kuma problem din mu anan, menene solution kuma. So yanzu zaka duba ne kaga tun farko anan inda muka yi declaring ba wai number muka sa ba, tunda muka sa import number, sannan a test din mu ma numbers shine muka sa numbers a test din mu, sannan kuma nan muka sa numbers shi ma. So da kaga nan dole shi ma ya zama numbers kenan, zamu ƙara s anan, da kai idan nashi haka sannan zan ma zamu ƙara s shi ma, zaka idan nashi haka. So kamar yadda kuke gani yanzu ba mu da wani errors, ba mu da writing errors, amma muna da two week warning. So two week warning shi kuma ba wani abu bane ba, kawai tunda dai baka da errors gaba daya, so running code din ka zai running, sannan zaka ga menene output din ka. So yanzu abin da zamu yi, tunda mun gama rubuta wannan code din namu, sannan wannan ce number mu haka,
kun ga na faɗa muku dai ina ƙara mai maimaitawa ka ku manta ku rubuta code number ɗin ku ka ku manta da shi so yanzu kun ga mun da main ɗin mu nan zaka idan nawa in kana son kai running main ɗinka kenan kaga main ɗin mu kenan za mu running wannan main.py ɗin so nan sai ka zo alamar nan da take nuna kaman alamar playing video shi zaka danna so kana danna shi zai yi processing sannan ya nuna maka so yanzu kamar yadda kuke gani haka zan ƙara bude muku shi ko ga da girma kun ga ya rubuta mana number mu number ce ta Nigeria sannan wannan line ne MTN ne so kun ga wannan process ɗin namu yayi kenan program ɗin yayi kenan so yanzu zamu iya mu ƙara rubuta wata number idan muna son mu ga daidai ne ko ba daidai bane ba so yanzu zan rubuta wata number ce wanda na san ta tashana so ina ji zan za ku ga zan rubuta plus 86 shine country code din China kenan 86 so zamu rubuta number so mai doke gani haka na rubuta number cha China wannan ce number China haka kenan so zan dawo main py ina sannan ƙara danna wannan abin ya running again so bayan yayi running za ku ga shi ma ya samu gagarin ma hadda garin ya bani Nanchang Jiangxi wannan sunan wani gari ne kenan wani province ne kenan a China sannan ya rubuta mun wannan company line ne sunansa China Unicom sunan company line so kun ga wannan project din namu ya tafi successful kenan so wannan shine ta yanda zaka gane wannan kiran da ake taya maka daga ina ne sannan ka gane wacce wannan company line ne suke kiranka ko wani abu ne ma zaka dauka na mataki so kaga yanzu in ka gano wannan kaga ka ci rabin aikin ka so mai doki dai wannan shine karshen bidiyon namu na yau ka kumanta ku danna mana like sannan ku danna subscribe da alamar qararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu a nan gaba mun gode sosai.